Tirkashi gagarumar sata a gidan mawaki dauda kahutu Rarara. Masu kalmar sauran mu barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a wani sabon shirin namu daga nan tashar tamu ta hasken Afirka. Kafin zama cikin shirin namu ga dangana za mu so idan wannan shine karin ku na farko na zuwa wannan tasha tamu mai albarka ta hasken Afirka, ku danna mana subscribing ku kuma danna mana alamar kararrawa, ku yi like ku yi comment. Idan kun kasance daga cikin waɗanda suka danna mana subscribing da kuma danna mana alamar kararrawa a tashar ta hasken Afirka, sai ku danna mana like ku yi comment. To fa wata gagarumar sata da aka tafka a gidan mawaƙin siyasan nan dauda kahutu Rarara. An kuma sace muhimman abubuwa a gidan mawaƙin tare da felleliyar motarsa ƙirar Toyota. Sai da babban abin takaicin da wannan sata da aka yi wa mawaƙi dauda kahutu Rarara, sata ce ta cin amana, domin kuwa a ɗaya daga cikin yaran da suke aiki a ƙarƙashin mawaƙin dauda kahutu Rarara ne ya tafka masa wannan sata. Ya saci muhimman abubuwa da dama a cikin gidan tare da felleliyar motarsa ta hawa ƙirar Toyota. Matashin da ake zargi da wannan sata na Jib, ɗaya ne daga cikin hadiman mawaƙi dauda kahutu Rarara, ya shiga gidan ne ya tafka masa mummunar sata tare da ɗauke masa motarsa ta hawa Toyota Corolla 2016. Kakakin Rarara Rabi'u Garba Gaya ya shaida wa Mahanga shafin yada labarai na Facebook cewa Najib ya shiga gidan Rarara ne a lokacin da ba sa gari sun yi tafiya. Ya shiga gidan tare da tafka masa wannan ta'asa, wannan mummunar sata. To Allah dai ya sa mu fi karfin zuciyarmu, amin summa amin. Kada ku manta da danna mana subscribing da kuma danna mana alamar kararrawa da liking da comment domin ci gaba da samun shirye-shiryen namu daga nan tashar ta hasken Afirka.